Ki toshe kunne kake dau ziga zigi, ni dai san daban da mata a gida Salamatu. Zancen sanda ya zamo zancen kwa gidan gizo, ashe sanda na da mata a gida Salamatu. Mata ki dakata na gaishe ki ya kike, amma dai fakin haɗe sunan naki ya yake. Tarkon sanki yayi kamo ni sanda na zage, santin sanki ne ya sani jaka na ki zarrike. Da ma za ki yarda ni zan dan ki shawara, kar da ki yarda sanda ya cika karya da yaudara. Yi aure daban-daban har sau 19, ko ya ba su ci na sha auren sanda kaddara. Allah da ke nake amma kin ki magana, to ko biya kike ni zan saki magana. Ga fefa da biri na ki rubuta na adana, duk kalmar da za ki ce kar da ki ce in zo da rana. Zancen sanda ya zamo zancen kwa gidan gizo, ashe sanda na da mata a gida Salamatu. Ki toshe kunne kake dau ziga zigi, ni dai san daban da mata a gida Salamatu. To ai zan ji kanki ya sa na ƙara ankara, da saura kaɗan na yarda na san da ba jira. Amma kin sanar da ni hanyar kawo da kadara, ashe san da ka kware gun ƙarya da yaudara. San shure-shure baya hana mutuwa ashe, in kika takura da bina kaina ki zan fashe. Kada ki dau batin ta ƙarya a gidansu ne ashe, duk danginta na tunanin ta tana da kwashe-kwashe. Ni ma dai yace cikin wakan sanda Hansatu, ya kore ni yayi mun doka ya wuli babatu. Gida yana talafukar raki ya Salamatu, in kika yarda za ki zama 'yar aikinsa Hansatu. Mata ki toshe kunne